Wani ɓarawon waya ya yi ajalin wani babban jami'in soja, Laftanar Kwamado M. Buba, ta hanyar soka masa wuƙa a ƙirji a jihar Kaduna. Lamarin ya faru ne a Lahadin nan a gadar Kawo, lokacin da jami'in ya tsaya domin gyara tayar motarsa da ta fashe, yayin da yake kan hanyarsa ta dawowa daga Jaji, inda yake karatu a makarantar horas da sojoji. Shaidu sun bayyana cewa yayin da jami'in ke cikin gyara tayar, sai wani mutum ya zo ya buƙaci ya bashi wayarsa. Jami'in sojan ya ƙi bada wayar, inda ɓarawon ya ciro wuƙa ya kuma soka masa a ƙirji. Wani jami'in sa kai, Suleiman Dahiru, wanda ya ga abin da ya faru, ya yi ƙoƙarin kai ɗauki, amma shi ma ɓarawon ya yanke shi da wuƙa a hannu. Sai dai an ce mutanen da ke kusa sun kama ɓarawon tare da yi masa dukan kawo wuƙa, har sai da shi ma ya ce gagarin kuɗin. An garzaya da jami'in sojan zuwa asibitin Manal, amma likitoci suka tabbatar da rasuwarsa. Daga baya an ɗauki gawarsa zuwa ɗakin ajiye gawarwaki na asibitin 44 Nigerian Army Reference Hospital da ke Kaduna. Wani babban jami'in soja da bai so a bayyana sunansa ba, ya ce sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro sun shiga cikin gari cikin fararen kaya domin gudanar da bincike da kuma kawar da masu aikata laifuka a jihar ta Kaduna. Kakakin rundunar 'yan sandan Kaduna ASP Mansur Hassan ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana shi a matsayin abin takaici. Ya kuma tabbatar da jama'a cewa rundunar na ƙoƙarin ƙara tsaurara matakan tsaro a faɗin jihar.